zan iya kawowa a yau din nan ina gogormaya tare da waɗannan malaman ba, domin galiban duk waɗanda muke yawan wa'azi da su a cikin Afirka kashi 90 cikin 100 duk Allah ya karbi rayuwansu. Allahu akbar. Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Amin. Waɗannan da suka taso Allah ya ba su zurfin ilimi, suna bayanmu ne a shekaru, suna gabanmu a ilimi, amma a shekaru to dukansu kannan kannanmu na, ba ma kannanmu bane. Allahu akbar. Amma mun zabi mu jawo su mu shigar da su cikin Afirka nan, inda muka zagaya muna da kurciya su kuma su shigo ciki a yau, su baje karatu da ilimi da basira da hikima. Allah ya musu albarka. Amin. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. Kamar yadda ni faɗa lokacin da na gayyato yan Najeriya a wannan ƙasa, ina tsammani shine wani dan Najeriya ya fara shigowa nan Ghana da sunan wa'azi. Na gaya muku cewa saboda shekaru da an wahal da jiki kwarai, don haka za mu jawo muku malaman Najeriya ɗaya bayan ɗaya su shigo wannan ƙasa su dinga karantar da ku addini. To kuma Allah ya cika mana gurinmu cikin alkawali da na yi cewa za mu buɗe reshe na wannan da'awa na Afirka garin Makka, kuma Allah ya cika mana gurinmu. Allahu akbar. Wa'azin da muka yi a Kamba shekara ta 1900 miladiya da 84 tare da Sheikh Ibrahim Ba mai shinkafa da Dr. Alhassan Said da Sheikh Rabu Daura da Sheikh Hudu Cikaji, dukkan su babu mai rai a yau, Allah ya gafarta musu. Na yi bayani cewa hamma waɗannan ƙasashen yamma kowace ƙasan Allah ya da za mu shigo mu kulla alaka da ahli sunna na wannan ƙasa domin yaɗa addinin musulunci. A halin yanzu kuma ba za mu rasa ƙasa 10 ba aƙalla a cikin Afirka nan wadda muka shiga da ƙafafunmu, muka ga abinda muka iya yi, muna roƙon Allah ya shirya da mu. Don haka ni ko kira na kuka yi, kuka ce in gaisa da mutane abin godiya ne gare ni. Don haka kada a yi tunanin ko an yi wani ƙuntatawa, la, wannan shi ne guri na, kuma Allah ya cika mini guri na. Su malam Daura dukkan su, in kun tambayi shugabannin Abidjan, duka mun ba su sunayensu.